Ke ce tambaɗaɗɗiyar da ke kiran mijina cikin dare? Sunana Malika. Ba wannan na tambaye ki ba, domin babu tambaɗaɗɗen da bai san sunanki ba. Ashe tambaɗaɗɗin na da yawa. Ni ba tambaɗaɗɗiya ba ce, kuma mijina ba tambaɗaɗɗe ba ne. Face ke ce tambaɗaɗɗiyar da ke son tambaɗar da shi, kuma Allah ya masa katanga da kaidinki. Ni ce mace ta farko da Abdul ya fara so a rayuwarsa, kuma har yanzu san da yake baya mi kwatankwacin irinsa. Da sannu zan mallaki abuna. Domin malaji yake da ke ba dai kin cancanta ko kin dace da shi ba. Ƙarya kike, bakar munafuka, ma kira algunguma. So kike ki kwace shi daga gare ni, kuma baki isa ba, kin ci ƙarya kin kwana da yunwa. Ramin kura sai 'ya'yanta, kuma ni Abdul yake so ni ya aura baki ba, jaka akuya banza. Da sannu akuya ke shiga ramin kura ta ci ta da yaƙi, ta kuma tarwatsa 'ya'ya.